Ruwa ya tono gawarwaki daga makabarta, mutane da dama kuma sun ɓace ciki har da ƙananan yara a sakamakon ambaliyar Maiduguri a jihar Borno. Hukumar bayar da agajin gaggawa ta ƙasa wato NEMA ta ce sama da mutane 200,000 ne suka rasa gidajensu a sakamakon ambaliyar, wadda ita ce mafi wato muni a jihar Borno a shekaru 30 da suka gabata. Marasa lafiya sun makale a yayin da ruwa ya shanye asibiti da gidaje da wuraren kasuwanci da gadoji. Mutane na zulumin yiwuwar wato harin macizai da kadoji kenan bayan ruwa ya yi da su wato daga gidan zu. Har yanzu ba a ga mutane da dama ba da suka ɓace, ciki har da ƙananan yara. Yawancin mazauna garin da suka zanta da Aminiya bayan ambaliyar sun ce ba su iya gano 'yan uwansu ba. Wasu majiyoyi a yankin Gwanje sun ce akwai yiwuwar yara da dama sun nutse a ruwan. Wani mazaunin yankin ya ce za ka iya ta ganin wasu iyaye mata suna kuka suna neman 'ya'yayensu. Wata mata mai suna Ya'ana ta ce makwabtana ne suka tashe ni da misalin karfe 3:30 na asuba. Na firgita sa'ad da na ga ruwa na kwarara cikin gidanmu. Na yi ƙoƙarin ceto 'ya'yana daga nutsewa, amma har yanzu ban ga biyu daga cikinsu ba. Fatima Ali ta ce, na samu na tsira, amma mahaifana da 'yan uwana 6 sun makale. Ina roƙon gwamnati ta yi duk iya yiwuwarta ta ceto su. Haka kuma ruwan ya shanye makabartar Gwanje da ke Maiduguri, lamarin da ya sa gawarwaki ke shawagi a kan tituna. Wani mazaunin garin ya ce ruwan ya riga ya shanye makabartar, ya ciro gawarwaki daga wasu kaburbura. Mata da yara suna cikin damuwa saboda munanan abubuwan gani. Haka kuma da yawa daga cikin majinyata a asibitin koyarwa kenan na jami'ar Maiduguri UMTH sun makale yayin da wurin ya shanye harabar. Ali Galadima, wanda aka kwantar da matarsa kenan a UMTH, ya ce an kwashe marasa lafiya a hawa na saman bene saboda ruwa ya shanye hawan farko na benen. Tana kukan yunwa amma ruwan ya hana ni shiga asibitin. Dangin marasa lafiya da yawa sun makale suna neman hanyoyin shiga wurin, in ji shi.